Yalla bai barka da warhaka. Ya barka da ya gajiya ya kwana biyu. Ya mun gode Allah. Kai san da zuwa. Da Allah yalla bai ina da tambaya. To Allah ya sa na sani. Da Allah ko zaka iya gaya mana sunan dan wake da Hausa? To kamar yadda na sai iyayen mu suka kira dan wake ne ana kiran shi da Hausa. Abin da na sani kenan ana kiran shi dan wake tun zamanin iyayen mu. Shin babu wani suna da ake kiran shi da ya wuce dan wake? To gaskiya dan wake ne muka sani ana kiran shi dan wake. To masha Allah ina godiya da wannan. To ni ma na gode. Yalla bai barka da warhaka. To barka da malaya kake? Lafiya galau ya aiki. Aiki alhamdulillah da godiya sai alhamdulillah. Da Allah ina da tambaya. Allah sa na sani. Da Allah ko za ka iya gaya mana sunan dan wake da Hausa? Dan wake da Hausa sun ci ruwa kawai. An dakatar da kai na sati daya. Ruwa. To ka yi tunani zuwa dare. Dan ruwa kuma? Ka tabbata? To a saboda amma dai yana cewa ruwa dai. So ni ga sabon yana cewa to masha Allah gaskiya muna godiya da wannan. Nagode. Yalla bai barka da warhaka. To barka dai. Da Allah ko za ka iya gaya mana sunan dan wake da Hausa? Dan wake. Sai na ɗauka abu mai mahimmanci za a tattauna. Kai. Sai fa hankali. To muna godiya mun gode Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Rage dade barka da warhaka. Barka da wannan lokaci. Da Allah ina da tambaya. Allah ya sa na sani. Da Allah ko za ka iya gaya mana sunan dan wake da Hausa? Sunan dan wake da Hausa muna iya kiran shi kulakulan jifan yunwa. No. To, kulakulan jifan yunwa ka tabbata? Ba mu tabbatar sunan shi amma dai sunan nashi da yawa. Amma dai wannan daga cikin sunan shi. To, masha Allah gaskiya muna godiya da wannan kokari da ka bamu. Ranka ya dade barka da warhaka. Barka da warhaka dai. Da Allah ko za ka iya gaya mana sunan dan wake da Hausa? Dan wake sunansa na jakala. To, ka tabbata? Na tabbata tabbatar da sunansa kenan. To, gaskiya ne. Mun gode. To jama'a, duka a yau muka kawo ƙarshen wannan shirye-shirye namu mai suna kacici inda yau muka samu sunan dan wake da Hausa inda ake kiran shi ko ince inda Hausawa ke kiran shi na jakala shine sunan dan wake da Hausa. Anasta24 TV wannan shine sunan channel namu ga masu bukatan bibiyan mu. Mun gode.